zuma a cikin ƙwarya barki wallahi na yi karya samun mace ta makare shine wahala tun farko da me yasa ne na san ki tun farko dama ban san ki ba yan mata wallahi da na huta yan mata wallahi da na huta yan mata wallahi da na huta yawwa mutane na barka da dawowa a yau fa ina so mu magana ne akan evening time, wato ana nufi da yammaci. Me kuka fi so akan yammaci? Me yake burge ku da yammaci? Ina son karanta littattafai da dama, kamar irin littattafai tatsuniya haka, labarai, as long as it is interesting and I'm good. To gaskiya dai abin da na fi so da yamma shine kowace yamma in yi wanka, in yi kwalliya, in samu waje mai kyau in zauna ina karanta novel dina, ga wani dan abinci a gefe na ina ci ko snacks haka. Abin da yake burge ni da kowane yammaci daga karfe 5 zuwa sama ba komai bane irin in ga lokacin da rana ta to faduwa, gari yayi wannan color din, yayi wani irin color da yake ba burge ni, yake bani sha'awa. Ni I like watching the sunset. Ina so ga faduwar rana. Sun babu abin da yake kyau kamar yamma ka tashi lokacin rana ta yi sanyi, mutane na kai da kawowansu. Are you tuning to 99.1 Hometown Radio? Kake ƙara ce mun kalmar ta babban yaro don na san ita yake biyan faɗa. Ni ma fa nasa abin faɗa ma. Yanzu dai kin gane bari na kawo muku abin da za su yi. Hello sir. Okay to gane ba. An san. In sai da Allah bari zai dawo. Ko kuna buƙatar abinci da kayan sha ne a cikin samun da kuke buƙata na. Kar ka damu. Alright, za mu jira ka. Alright. Ina wanda suka shiga ne kuma?
tare da girmamawa da ladabi da biya ya mai girma mai shari'a. Bayan waɗannan shirin da muka gabatar a baya da kuma likitocin makwararru da suka yi gwaje-gwaje da kuma gwaje-gwajen da aka yi, wannan ya tabbatar da cewa Hafiz shi wannan kisan kurkuru. Na san cewa wannan kotu mai adalci za ta zartar da hukuncin da ya dace. Na gode. Lauyan wanda ake tuhuma, ko kina da abin da zaki ce? Ba shi ya kashe ta ba ya mai girma mai shari'a. Ni ce na kashe ta. Ke? Kin san da tsaki? Kuma kin san kina gaban wani? Na sani ya mai girma mai shari'a. A ɗakin shari'a nake kuma a gaban alƙali. Ranka ya daɗe, ni ce na kashe ƙawar Asiya, budurwar Hafiz, a lokacin da muka kai masa ziyara. Gashi nan zai tabbatar muku da cewa mun kai masa ziyara a lokacin da aka yi kisan a rana. Ina da wata wallahi tallahi ya maki kariya. Me san raba ni da ruhin raina, hatta da jiki to ki faɗa musu za su. Wai ke Zubi dakata, me kike yi kina tsimana? Kamar yana nutsu. Duba yadda kike kyarman ɗaukan hoto sai ka ce wata bagidajiya. Haba guys, me yasa kuke haka ne? Kar fa ku manta fa, we are all big girls here, so we have to respect ourselves please. Wai ke dan kin ga an zo gidan sauran ki shine kike wa mutane wulakanci? Magana ko gaskiya, lokuta da dama magana tana zamanto dalilin surutu ko gulma irin tamu ta mata, amma fi sabilillahi ya kamata a gaban shi mu rinka kama kai mu zamanto na tsatsu mana. Ke fa yan raina hankali, ya za ki dinga gaya mu? Please, don't even start it dan Allah, kan ku fara. Big girls a idon duniya ba? Let's face it, we are all fake. Muna living fake life, so don't even start. Ni za ki raina ma wayo ko ni za ki ma ɓoye-ɓoye. Abinda nike faɗi fi sabilillahi ya kamata mu rinka kiyayewa inda muke da daraja. That's all. Ke tsaya mana, ba na son wawanci mana. Lalle ma yarinyar nan, saboda mun zo gidan saurayinta shine take mana wulakanci irin haka? Gaskiya ni ma haka na gani, don mun raka ta gidan saurayinta tana nema ta wulakanta mu. Amma ki ya haƙuri. Dan ubanta in ta isa ta kore mu mana. Ai mu ma muna zuwa gurare da ita inda suka fi wannan. Sai saboda mun zo gidan saurayinta, wani wawan saurayinta ma. Na sani, amma ki ya haƙuri. Sun da cewa duk yawan da muke tare muke, idan Allah da Annabi duk wani abu ma ki bari idan mun koma sai ku ci gaba da inda ku tsaya. Suni ina zaki? Ki rabu da ki tsaya mana. Ki rabu da ni in je in ci mata mutunci, idan ba ci mata mutunci ne ba ko gani za ta kamar ta ci banza ne wallahi. Dan Allah da Annabi ba sar mana dan Kawai ki tsale ni kin ga raina ya riga ya ɓaci. Productions. Ba ƙarya ba ne, ni ɗin dangayu
ke dan baiwa ne. Now take a look everywhere I hook. Kamar jinin jiki a circulate a baby boo. Rawa da jijjiga soja da bindiga ni ne da na fara yawon bakin su yake diddiga. I'm killing, I'm pulling, I'm ruling su suna ta hating. Now I'm making, I'm taking, I'm moving su suna dragging. Everywhere sunana yake okay I know I am breaking. Koya mai nizar da no say I am table shaking. No lele ina ba su shoki. Ko za ka taba ni a maka lele. When I'm around nobody exists. Haka ne mafia lyrical rapists. Haka ne baby boss I'm ruling like this. Wallahi kallahi idan kuka ce za ta hana wuji da ke. Me kike cewa ne? Bata ce komai ba, wai rashin kyauta da kika mana ne a falo shine ta dan biyo ki da miki magana ba wani abu bane. Wai ke me yasa zo bikin cika mita ne? Sai ka ce wata mayya. Me haka? Ko uban mita ba? A. Ni dai ki zage ni. Ki zage ni. To idan na zage ki me zaki iya? Kina cike da matsala wallahi. Yanzu dai kin ga ɗakin sanyi kuma bai kamata ki shiga ba. Sai ki tashi ki fita ko. Ki fita. Ke har ni zaki wa rashin mutunci? An miki rashin mutunci. An miki rashin akan saurayinki? An mare ki me zaki iya? An mare ki. Asiki shu. An mare ki me zaki iya? Ni kika mara? An mare ki. Ku bari. Zubi Asiya. Zubi Asiya. Zubi. Dan kin ga ina kyale ki. Wawa. An mare ki. Me zaki iya? Me haka? An mare ki. Ni kika mara amma kina ganin mari na tai? Na gani dan Allah mana. Har abada. Asiya. Abana. Me yasa kike mun haka? Ni ba abin da zaki yi. Ba zaki iya komai ba in gaya miki. Ba zaki iya komai ba. Zubi kin ci erenin wayan ki. Dalla ba. Asiya is okay now. Haba. Leave her me she dey go. Nothing she fit do me. Dan ta ga ina mata shiru, ta ga ina kyale ta. Waye Zubi ba ta isa ba kin sani. Sai ki daga muryanki. Me yasa kike haka ne Asiya? Why are you doing this? This is not the first time da take mun haka. Kin riga da kin sani. Akan me yasa? Ai ba yau take mun rainin wayo ba. Na faɗa mata dama. Abin ya kawo mun ne. Why are you doing this? What's up?